To jama'a assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu ta SA Ɗorayi TV. Idan wannan ne zuwanka na farko sai ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Da farko dai sunana Shamsuddin Abdurrahman Abubakar wanda nake zaune a garin Kano da ke Najeriya, inda nake sana'a ta waƙa da sauran sana'o'i wanda ba za a rasa ba. To alhamdulillah, dalilin yin wannan bayani shine akwai wani sabon tsari da muke so mu fito da shi, wanda muke so mu dinga farantawa masu kallon shirye-shiryen mu rai insha Allahu ta'ala. To wannan tsarin dai ba komai bane illa iyaka muna so mu dinga kawo muku labarai kamar na novels, labaran littattafai na soyayya kake so, ko na yaƙi, ko na abin al'ajabi, ko kuma dai kowane irin labari kake so. Muna so da ka yi mana comment a ƙarƙashin wannan bidiyo ka faɗa mana wani irin labari ka fi so, wani irin labari ne yake burge ka, wanda za mu dinga ƙoƙari muna nemo maka shi duk inda yake a sassan duniya, ko ta hanyar hoto mai motsi wato bidiyo kenan, ko ta hanyar hoto mara motsi wato magana kenan. Muna muku fatan alkhairi. Ga wanda kuma yake so ya iya samun mu a lambar waya ko WhatsApp ko kuma wani abu makamancin haka platform na social media, wanda yake wajen Najeriya zai sa +234 81 00 62 9028. Wanda kuma yake a cikin Najeriya zai saka 081 00 62 9028. Wannan shine contact ɗin da za a iya samun mu insha Allah dangane da bamu shawarwari ko ƙarfin gwiwa ko kuma wani abu makamancin haka. Muna godiya. Wannan tasha ta SA Ɗorayi TV tana muku fatan alkhairi.